haba malam wallahi nake ga ma Tsalha da na rike Allah ya sa sai zama nawa kuma daidai na je daidai da ake raba abin sai Allah ya sa na samu da rabona to kuma shine baka mun magana ba a to lokaci na kace nan kana fatan gidanku ba na rafin sanyi to ai lokacin aikin banza nake yi ai da a ce na san kana gidanku na rafin sanyi ai Allah da kai zai ka gani kuma ne lokacin kuma ya muka zo muka dan kandala na kan tudu sai Allah ya samu karsa da shi da muka je shi ma samu rabi ni kuma samu guda kuma kaga yaron nan kai ka bari kawai ai na so a ce ka kira ni na hadu da shi ai wafa shi kandalan dan kandala ko a'a ka bari ai insha Allah komai zai daidaita tunda dai Allah ya sa wannan ya wuce ka to na gaba ba zai wuce ka ba ai ina so in mai rashin mutunci saboda ya je ya tsinci yakuwar gona ta to ba ka kaso ba tun azali kai ka hada abokantaka da shi dama na ga ma ni dama akwai abin da yake da ma wurin ka kai dan wai na je gidan shi ma wannan gayan baya nan dan furo bari mu je dandalin na duba baya nan na rantse da Allah sai na mai aikin da bai laifin waye laifin naka ne kana ji ba yadda za a yi baka ba mutum fuska ba ya zo ya rabu da kai wato shi dan adam iya da wani abu guda daya idan kalli mutum ya rabu da kai iya so ya mu'amala da kai akwai wani abu da yake so ya samu ya dan kwazara a gurin ka ko ya samu wani burinsa ko ya samu dai wani abu da zai mallaka dai a wurin ka da zarar wannan abun da ya samu ya cimma burinsa to sai ya zame gaba ɗaya da kansa ya koma wani gurin kuma yanzu shikenan wallahi laifi na ne kai in banda yanzu in ba dan rayuwa ba ai mun fi karfin wannan abun kawai dai na taka burki salamu alaikum ya ne malam Tsalha ya alƙawarin mu da kai alƙawari yana nan yawwa da mu yau ne mun yi alƙawari zaka bani kuɗi na ko a yau ma mun yi alƙawari da kai yau ne yayi alƙawari mu daman na bi ta gidanku yanzu nan na bi ta gidanku wani matarka take ce mu wai kana ta yankin dandali daman wallahi da na zo ba ina moze ya ne menene farni to ina bin sa bashi ne wannan man Tsalha kuma mun yi alƙawari da shi akan lalle yau din nan shine zai bani kuɗi na to daman mun yi alƙawari mun tsayar da abu in har bai bani kuɗi na ba yau zan yanke naman jikinsa za ka yanka in dai ba kuɗin sa ba za ka yanki naman jikinsa to kai Tsalha ka ci kuɗin da kuma kun yi magana da shi akan in baka basa ba zai yanki naman jikinka na'am kun yi magana da shi akan idan baka basa kuɗin sa ba zai yanki naman jikinka mun yi magana mun yi to abin da nake so da kai moze kuɗinka yanzu akwai kuɗin ko babu akwai kuɗin ko babu ba kuɗin to yanzu abin da za a yi ka yanki naman jikinsa maimakon kuɗinka tunda shi ya bada umarni ya ce in baka baka kuɗinka ba za ka yanki naman jikinsa amma baka jini ni sasa da kuɗin ya alƙalanci zan yi to wannan wani irin alƙalanci ne ya za a yi ka ga naman wai ka ce jini bai fito ba kai ka fita ba an ba kuɗi na in ba ka ba yau wallahi ƙauyen nan ba zaman lafiya to shine na ce ma tunda ba kuɗin naka ka yanki naman jikinsa mai kuɗin amma kan jini ya fito ka ji ko baka ji bane in dai jini bai fito ba gaskiya in dai haka ne na bar wannan maganan kawai na bar maganan na janye maganan wannan ya za ka janye maganan kuɗin ka janye maganan yanka naman jikinsa to ni kuma alƙali da na sasanta ku aka bar magana kitsin kuɗin za ka ban naira 50,000 naira 50,000 naira 50,000 za ka bani kamar naira 50,000